ya rasu shugaban kasan nan ya haɗa ne ce da mutane sarkin gaundare sarkin mama da na gasiga sarkin hausawan duwala muka tafi aiki a sani kashin duwala ne muka tafi kano muka yi ta'aziyya muka je gidan sarkin kano ya ɗauke mu da daraja mu ma bai taɓa ma zuwa ya fita da kansa ya raka mu har waje daga nan aka ɗauke mu aka kai mu gidan gwamna ya yi lacca ya yi mana maraba to muna zaune a gawa sai yan jaridu suka ce ni kuma sai in yi magana ban taɓa yi magana ya sai na daga kaina na roƙi Allah cewa Allah ubangiji ka halicci mutane da dabbobi akwai waɗanda ba su san magana ba kamar dabbobi mun ma ba mu sani amma Allah da ikonsa sanin ba su ɗan jawabi kaɗan ban ji tsoro ba sai na ba da jawabi da Hausa amma jawabin ya yi har sun magana a BBC dan kankanin jawabi amma Allah da hikimansa ya bani wannan hikama na mayar masa da jawabi. Ai gwara da kai kokari ba. Na? Gwara da kai kokari. Saboda dama a zahiri Fulatani bai gaji tsoro ba. Duk ɗan Fulani ɗan asali bai gaji tsoro ba. Masu kwana dokar daji ba tare da mutane ba. Masu kwana ba tare da mutane ba. Mu Hausawa muna cewa Fulani ma aljanaye ne. Saboda kwana cikin daji Allah ka dafa Usman Abu.